Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro barkanmu da haka kuma sannan ku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi na mai suna tartsatsi babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shiru Salma basu ga Hafsa ta dawo ba tun basu dauki abin da wani abu ba har tsakanin su suka fara jimamin abin. Salma ta kasa hakura ta fita kofar gidan ta duba lungu da sako bata ga Hafsa ba aiko sai hawaye shir tana faɗin Hafsat kina ina ne? Wai jikina yana bani ba kamar ba lafiya ba. Tana tsaye tana waige ta ina Hafsa za ta bullo ne sai ga Basma ta karo ta tana raba ido tace baki ganta ba. Salma ta share hawaye tace wallahi ban ganta ba Basma ni dai Allah ya sa ba wani abu ne ke shirin faruwa da mu ba. Hankali tashe suka dunguma cikin gida sai ga su a gaban Goggo suna faɗa mata abin da ke faruwa nan take ita ma Goggo gabanta na faduwa cikin rawan jikinta yana rawa ta fito gidan su Salma suna biye da ita a baya har kofar gidan ta duba gabas da yamma bata ga alamar mai kamar Hafsa ba balle ba ita don unguwar tasu ma shiru kake je kamar an yi shara ba wasu mutane sai tsirarun mutane da ke wucewa sai wasu samari da ke bakin wani shago suna musu akan ball da sassarfa Goggo ta isa wurin su tana tambayar su basu ga wasu da zuwa kofar gidansu ba samarin biyu suka ce wallahi basu ga kowa ba dan su yanzu ma suka zo. Mai shagon ya yi jim na minti biyu sannan cikin sauri ya ce da Goggo tabbas na ga wasu masu mota a ƙofar gidan har wata yarinya ta fita daga cikin gida ta shiga motar aka ja motar da ƙarfi tamkar waɗanda za su tashi sama saboda sauri nan take Salma ta durƙushe a ƙasa ta fara ta saki wani marayar kuka ta ce wallahi Goggo jikina yana bani ba lafiya ba don na san Hafsat ba za ta je ko ina ba tare da ta faɗa min ba. Hankalin Goggo ya ƙara tashi cikin samarin ɗaya ta kira wayar ta aji. Ya fiddo wayar shi Salma ta karanta Salma tana kuka ta karanta masa lambar kira ya fi 10 wadda ake yi tana ringin amma ba a ɗauka ba sai can Basma ta tuna ashe wayar Hafsa tana falon Goggo aje ta faɗa musu aiko su kansu samarin jikinsu ya basu ba lafiya jiki ba kuzari Goggo ta ja kafafu ta koma cikin gida ta ɗauki waya ta kira Abba cikin kinaya take tambayar shi Hafsa ya ce bata zo ba nan take Goggo take mishi bayanin abin da yake faruwa ba shiri Abba ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Umma da ke zuba ta zura mishi ido tare da tambayar shi lafiya Abba ya ce bara ya je ya zo da sauri ya ja motar shi sai gidan Goggo Hajja yanayin da iske su ya ƙara tada mishi hankali aiko nan take Abba ya kira Auwal da Aliyu ya ce maza su zo gidan Goggo ba tare da ɓata lokaci ba sai ga su sun iso nan suka ji abin da yake faruwa su ma sun girgiza ba kaɗan ba musamman Aliyu da ya kukan da Hafsat take yi ya ƙara ɗaga mishi hankali a kiɗime ya ce da Auwal mu je police station mu kai report ai kuwa har da Abba suka dunguma suka tafi gaba ɗayansu. Sadauki yana kwance zuciyar shi ba daɗi saboda ya ta kiran Hafsat har ta tsinke amma ta ƙi ɗagawa ya bi ta da message nan ma shiru ba reply cikin wata kasala da ya ziyarce shi a zuciyar shi ya ce ita wannan yarinya me take nufi ne wai in dai shirye-shiryen aure ne haka yake sawa to shi dai ya gaji amma za a yi bikin kowa ya kama gaban shi a bar shi da matarsa wata zuciyar ta bashi shawarar ya ƙara kira aiko ya aminta da shawarar ya ƙara danna mata kira aka yi daidai Goggo ta ce Salma ta ɗaga wayar aiko cikin dashashshiyar murya ta yi mishi sallama da ƙarfi Sadauki ya tashi daga kwance da yake cikin tashin hankali ya ce mata ina Hafsat Salma wani sabon kuka ne ya kubce mata da sauri Goggo ta karɓi wayar ta ce da shi ya zo yanzu tana neman sa maganar ba ta waya ba ce da sauri ya kashe wayar aiko Allah ne kawai ya kawo shi gidan don kuwa har wani buji-buji yake gani cikin idanun shi bayan an yi mishi iso ne ya shiga falon na Goggo inda suke zaune Sadauki kam tun da ya ga yanayin su ya ga yanayin da ya ga fuskokin su ya sha jinin jikin shi don ya fahimci ba lafiya ba ya gaida Goggo cikin rashin kuzari Goggo ta fara yi mishi wa'azin ya yarda da kaddara mai kyau ko akasinsa cikin kosawa ya ce da Goggo ina Hafsat Goggo ta share hawayen da take makalewa ta ce ta fara yi mishi bayanin iya abin da ta sani ba shiri Sadauki ya zabura ya tashi tsaye saboda wata guduma da ya ji an buga mishi a ƙahon zuciyar shi da sauri ya dafe saitin zuciyar shi yana nuna Goggo da hannu ya ce ni za a wa haka to wallahi ko ma wane ne sai dai uwar shi ta haifi wani ba dai
bai ƙarasa ƙarshen zancen shi ba sai gashi yayi rigijib ya faɗi akan kujera, ba alamun numfashi a tare da shi. Aka yi daidai da Abba yana shigowa da gudun shi ya iso kan shi tare da kiran sunan shi da ƙarfi, amma ina Sadauki ya nisa, Sadauki ya nisa. Goggo da su Salma suka yo kan shi suma cikin wani sabon tashin hankali da yake. Abba ingarman namiji ne, shi ya rairayo shi ya saka shi a mota da ƙarfi, ja motar yana tafe yana addu'ar Allahumma ajirni fi musibati, saboda shi kan shi misalta halin da yake ciki abun ba zai misaltu ba. Cikin jarumta ya isa asibitin nan. Ganin halin da Sadauki yake ciki, sannan sun san cewa ba ƙaramin mutum bane, yasa nan take aka shiga da shi emergency. Abba sai safa yake, ya kai goro ya kai mari. Yana cikin zaman jiran tsammanin sai ga wayar su Awwal suna tambayar shi wace asibiti suke, don sun je gidan goggo shine take musu bayanin abin da ke faruwa. Doktoci sun shawo kan matsalar da ƙyar don ba ƙaramin bugun zuciyar shi aka yi ba. Aka gurguro shi akan ɗan gadon da ake aza marasa lafiya. Aliyu da Awwal suka ƙaraso su ma hankali tashe suka bi masu tura gadon har zuwa wani ɗaki ta musamman da ake ajiye marasa lafiya. Abba ya ƙaraso, likitan ya ce kar su damu, insha Allahu da ya falka shikenan. Dukkan su suka yi masa fatar samun sauki. Su Abba suna asibiti har lokacin da suka ga Sadauki ya falka. Ai kuwa da sunan Hafsat ya falka. Yana ta sumbato sai da Aliyu ya je ya rufe mishi baki don gudun kada ya yi wata barambarama a gaban Abba. A razane tashi zaune ya duba da kyau ya gano asibiti yake. Ya kai dubansa ga Abba yana tambayar su me ya kawo shi asibitin. Kafin Abba ya bashi amsa ya sa hannu ya finciki ƙarin ruwan da ke maƙale a hannun shi. Aiko sai ga jini yana ɗiga sanadiyyar fisgar ƙarin ruwan da yayi da ƙarfi. Da sauri su Abba suka yi kan shi ba tare da ya damu da jinin da ke zuba a hannun shi ba. Ya duro daga kan gadon da ƙarfi da hanzarin shi ya kai bakin ƙofa zai fita. Abba ya ce don Allah ka kwantar da hankalinka, ka zo ka ji da lafiyarka. Mun je police station mun kai report, kuma su ma sun ɗauki abin serious har sun fita aiki akan case ɗin. Sadauki ya kai duban shi da jajayen idanun shi masu firgita marasa gaskiya. Cikin ladabi ya ce da Abba ka yi haƙuri Abba, ba na raina muku ba, amma ni ma zan je in yi nawa aikin, don aikin su kaɗai risk ne, saboda risk ne sosai ga rayuwar Hafsat. Kafin a gano su za su iya cutar da ita. Idan sunkiya ya ƙara da cewa ka gafarce ni Abba idan na yi maka ba daidai ba. Ba zan iya kwanciya Hafsat tana cikin mawuyacin hali ba. Abba cikin sanyin jiki tare da tabbatar da cewa tabbas Sadauki yana ƙaunar Hafsat da zuciya ɗaya, cikin dakiya ya ce masa mu je in ajiye ka ɗauki motarka. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu sa'a. Sannan duk inda take Allah ya tsare mana ita. Dukkansu suka amsa da amin. Suna ƙoƙarin fita sai ga dokta cikin mamaki yake tambayar ina za su dukkansu. Sadauki cikin rashin walwala da dafa kafaɗar shi ya ce da shi kada ka samu damuwa, na ji sauƙi. Akwai issue ɗin da ke gabana mai muhimmanci, saboda haka zan je in aiwatar da shi. Yana ƙara magana ya sa kai ya fita. Abba ma suka yi sallama tare da tambayar bil ɗinsu. Dokta ya ce su je kawai ba komai, saboda ya san wane ne Sadauki da family da ahalinsa. A tare su Abba suka biyo bayansa, ko da suka fito har ya tada motar. Kasancewar Abba saboda sauri ko makullin bai cire ba, nan ya bar shi cikin motar. Abba kawai ke jira ya ƙarfo su tafi. Ai kuwa yana shiga Sadauki ya miƙe kan titi. Su Aliyu suka rufa masa baya sai gidan goggo. Sadauki ko gidan bai samu komawa ba, kawai ya faɗa motar shi ya fizge ta da ƙarfi ya bar ƙofar gidan. Su Abba suka bi shi da addu'ar Allah ya tsare. A tare suka shiga gidan. Goggo da su Salma da ke zaman zulumi suka taso da sauri. Goggo ta ce ya jikin nashi? Abba ya ce Abba sai da ya samu wuri ya zauna ya ce da ita ai tare ma muke da shi yanzu, ya bar nan ya ƙi amincewa ya zauna asibitin. Goggo cikin raunanniyar murya ta ce ai dole ne ya shiga tashin hankalin kan, don abin akwai ɗaure kai sosai. Me Hafsat ta yi wa wani da har zai yanke mata wannan ɗanyen hukunci har haka? Cikin kuka Goggo ta kai ƙarshen maganar. Ita ko Salma da Basma
Salma da Basma suka ƙara sautin kukansu don dama kukan suke yi idonsu ya yi jazur. Barin Salma ma da har kumburewa idanunta suka yi, fuska ya ta yi wani irin ja saboda azabar kuka da ta sha. Aliyu ya je kusa da su yana ta rarrashin su akan su yi haƙuri, su yi mata addu'a Allah ya kare ta a duk inda take. Salma faɗi kwance tare da ƙara sautin kuka ta ce, Allah ya bayyanar mana da ke Hafsat, wayyo Allah, Hafsat kina ina ne wai? Kowa da yake ɗakin ya tausaya Salma saboda sun san shaƙuwarta da Hafsa dole ta tafi kowa shiga damuwa. Amma Abba cikin dakiya ya fara yi mata faɗa akan ta yi shiru, insha Allahu za a ganta. Da ƙyar aka samu Salma ta rage sautin kukanta, amma fa zuciyarta danƙare take da tashin hankali tare da kukan zuci. Abba ya sauke ajiyar zuciya ce, dalilin da ya sa na kasa faɗa wa Ummar su kenan, don na san ba ƙaramin tashin hankali ne za ta shiga ba in ta ji Hafsat ta ɓace. Suna nan zaune zugum sai ga sanarwar ɓacewar Hafsat a cikin TV da ke kunne shi kaɗai yana aiki a cikin falon. Bolum ɗin TV a kashe yake. Sun gane sanarwa ne ta sanadiyyar hoton Hafsat da ke cikin fuskar TV. Ai kuwa da sauri Salma ta kai TV ta da tare da ɗaukar remote ɗin ta ƙara bolum ɗin ƙarshe. Ai kuwa sai ga sanarwa tiriyan tana fitowa tare da yin albishir ga duk wanda ya ganta an gano Sadauki ya yi mishi alƙawarin zai bashi miliyan 20. Sannan sai ga fuskar Sadauki ya nuna yana addu'ar Allah ya bayyana ta ba tare da gargaɗin ga wanda duk suka yi aikin da cewa duk wanda aka kama yana da saka hannu a ɓatan matata to ya sani ya shiga uku, ya lalace. Salin alon ya maida ta inda ya ɗauke ta. In ba haka ba binciken mai hau kan ku saka rayuwarku a haɗari. In kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Be careful, be careful. Ya ƙara magana tare da ɗaga murya. Gabaki ɗaya jikinsu Abba ya yi laƙwas, amma fa sun ji daɗin wannan bajinta da Sadauki ko ba komai ya nuna duniya Hafsat tana da matsayi a wurin shi. Kafin safiya ɓacewar Hafsat ta baza lungu da saƙo na cikin jihar Sokoto. Gabaki ɗaya ko ina labari ake yi. Wani gungun mutane za ka gani zancen su kenan. Kowa yana yi wa kanshi fatar a ce shi ne ya gano ta saboda ya samu waɗannan maƙudan kuɗaɗen da kakar shi ta yanke saƙa. Don kuwa a dare ɗaya mutum ya kuɗance. Umma tana zaune tana sauraron rediyo tare da jimamin me ke faruwa. Abba ya fita firgice kuma gashi har zuwa wannan lokacin bai dawo ba. Ai kuwa sai ga shigowar sanarwa ɓacewar Hafsat ta ɗauke da muryar Sadauki wanda yake yi wa waɗanda suka aikata jan kunne. Cikin azama Umma ta ɗauko rediyon ta ƙara a kunnenta. Aka yi daidai aka ƙara sako sanarwar. Aiko ba shiri Umma ta saki rediyon ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Sai ga Umma ta yanke jiki ta faɗi ƙasa tsomammiya. Da gudu Usman ya zo kanta yana girgiza ta tare da kiran Umma. Ina Umma ta yi nisa sosai. Ya je da ɗari ya ɗebo ruwa gabaki ɗaya an ciyo mata a fuska. A razane Umma ta farfaɗo tare da wani kuka mai sauti tana ambaton Hafsat. Ana cikin haka sai ga sallamar Abba. Yanayin da ya ga Umma cikin shi ya tabbatar masa da ta ji labarin ɓacewar 'yar tata. Cikin hanzari ya tago zai je wurin ta. Aiko sai gashi ya tuntuɓe da fashasshiyar rediyon. Zuciyar shi ta ƙara tabbatar mishi a nan ta ji batan Hafsat. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita tare da riƙe ta. Da ƙyar ya samu ta tashi tana guntun kuka. Ya kai ta ɗakin ta ya kwantar da ita akan kujera. Ya lallashe ta da lallashi da bin baki ya samu ta daina rusar kukan, amma fa hawayen sai faman tsire suke yi akan fuskarta. Umma cikin da shashshiyar murya ta ce da Abba, yanzu me ake ciki ne? Abba, me ake ciki ne? Me haka ta tsira mutane da za su ɗauki wannan mummunan mataki a kanta? Abba cikin lallashe ta ki haƙuri, insha Allahu duk wani mataki da ya dace mun bi shi domin a gano ta. Insha Allah. Ki kwantar da hankalinki. Umma a cikin kuka ta ce, ban san ta ya zan yi in kwantar da hankali ma ba. Alhalin kunne na ya jiye min cewa ba a san inda ɗiyata take ba.
Tana ƙare maganar ta dafe kanta saboda wata irin sara da kanta ke yi. Sharaf ta sake zubewa. Da sauri Abba ya tararyo ta, su Usman suka ƙwalla wata kuka don su ma tun da suka ji wai Hafsat ta ɓace suke nasu kukan. Da sauri Abba ya jawo wayar shi ya kira Dr. Sadiq ya ce ya zo gida don Allah da kayan aikin shi. Umma ba ta da lafiya. Aiko sai gashi ya zo tare da kayan aikinsa. Da ƙyar an shawo kan matsalar. Ya ɗaura mata ƙarin drip, ya yi mata allurar bacci. Bayan jininta da ya ɗeba ya ce da Abba zai je ya auno shi yanzu ya dawo. Abba ya ji daɗi tare da yi masa addu'a da yi mishi godiya, sannan ya fita. Su da Abba, su Usman duk suka yi jugum suka tasa Umma a gaba suna kallon ta. Autar Umma ta jikin Abba ta lafe. Dokta ya ɗauki lokaci sannan sai gashi ya dawo jikinsa ba wani walwala. Ya miƙa wa Abba sakamakon gwaji da aka yi na jinin Umma. Aiko Abba yana dubawa shi ma jikin shi duk an tafi da ɗan sauran kuzarin da ya rage masa. Ya furzar da iska a baki ya ce, ana wata ga wata hawan jini. Cikin tausayawa ya mai da kallon shi kan fuskar Umma da bata san inda kanta yake ba. Cikin sanyin murya ya ce, Fatima, Allah ya baki lafiya. Ubangiji Allah ya fiddo mu cikin wannan iftila'in da ya jarrabe mu da shi. Ya kawo muna ɗauki cikin gaggawa. Dokta ya yi tsit kamar ruwa sun ci shi saboda tsabar tausayin da familin suka bai shi. Da sauri ya goge hawayen da bai ma san da zuwan su ba. Ya ce, amin Abba, ku ƙara haƙuri, jarrabawa ce Ubangiji aiko, amma insha Allahu komai zai zama normal. Abba ya sauke ajiyar zuciya tare da dokar da kansa ya ce, Allah ya bamu ikon cinye ta. Dokta ya ce amin. Gidan Goggo Haja kuwa daga ita har su Salma duk zugum suke, kowa da abin da yake sakawa a zuciyar shi. Ita dai Salma tunani take yi Hafsat ko wasu ƙawaye ba ta da, sannan ita a iya saninta da ita ba ta da abokin faɗa. Ko lokacin da suke makaranta ita ce uwar tsokana, amma Hafsat babu ruwanta. Ta nutsu da tunani sai ko sunan Raliya ya zo bakinta. Da sauri ta zabura. Goggo ta kalle ta ce, ke lafiyar ki? Salma ta yi ƙoƙarin buɗe idanunta da suka kumbura suntum saboda kuka da ta kalli Goggo ta ce, yanzu na tuno wallahi akwai wata nake zargi akan ɓacewar Hafsat. Goggo ta ce, Goggo da Basma ba su tantance ba sai ga su a gabanta don kowa har da goron kansu suka yi saboda son jin wace ce. Salma ta ɗago da idanunta da suke mata zafi ta ce, Raliya ita ce wallahi, don kuwa ta faɗa Hafsat cewa sai ta gani, wai sai ta ɗauki fansa a kanta. Goggo ta zaro ido ta ce, wace ce Raliya? Kuma me haɗinta da Hafsat? Me ta yi mata da za ta ɗauki fansa a kanta? Da sauri Hafsat ta fashe da wani kuka mai sautin shi ma ko fita baya saboda tsananin kuka da take yi. Ya sa muryarta dashewa saboda ta san wannan asiri da suka binne suka rufe ita da Hafsat sai ya tonu, don dole ne sai an tuhume meye mafarin rigimar, kuma dole ne kowa ya san bala'in da ta so faɗawa. Allah ya kare ta. Goggo cikin da ta matsu ta ji wani irin ƙulli ne suka ƙulla wanda su iyayen ba su san shi ba. Cikin ɗaurewa da ƙara ɗaure fuska ta ce, ke muke sauraro Salma, wace ce tsakiya? Salma ta share hawa kukanta ta ce, ƙawar Asma'u ce Goggo, a biki muka haɗu da Raliya, muka san Raliya. Goggo ta yi jim cikin tunani sannan ta ɗago kai ta kallonta ga Hafsat. Salma ta ce, a cikin ƙawayen Asma'u kaf na sani gaskiya babu Raliya. Salma ta ce, cosmate ɗinta ne a makaranta. Goggo ta ce, Brian kira Asma'u in ji, ai dole ta gano mana ita. Ai kuwa Goggo na jawo ta kira bugu ɗaya biyu Asma'u ta ɗauka tana kuka. Goggo ta ce cikin dake ta ce, da na kuka, tambayar ki zan yi, wace ce Raliya cikin ƙawayenki? Asma'u ta zaro ido tamkar tana ganin Goggo ta ce, me ta yi ne halan? Goggo ta faɗa mata abin da Salma ta faɗi. Aiko da sauri Asma'u ta ce, mun shiga uku mun lalace wallahi, kam Raliya ba ta jin magana, don ni ko a school iyakaci na da ita gaisawa ko shi faɗa muka taɓa yi da ita
sai daga baya muka fara gaisawa da ita. Tana son ta cusa kanta a wurina amma ni iyakata da ita gaisawa don bani wani kula ta, sai a bikin nan ne ta zo aka yi komai da ita. Muka fara zumunci sama-sama amma wallahi ban san unguwarsu ba balle gidansu. Amma akwai wata ƙawarta da suke tare, mun taɓa rage mata hanya muka kai ta gidansu. Ita zan iya gane inda gidansu yake, inda muka je za ta kai mu har gidan su Raliya don ƙawarta ne ƙut da ƙut. Goggo ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to ki faɗa wa Auwal komai ga mu nan zuwa yanzu. Nan take Goggo ta sa aka kira Sadauki aka sanar da shi abin da ke faruwa. Ai kuwa sai gashi ya zo ya ce da su fito a je. Ai kuwa su Goggo suna fitowa suka yi tozali da wasu jaruman sojoji cike fam da motarsu, kowanne fuska murtuƙe, alamar babu ɗigon imani a cikin zuciyarsu, hannunsu ɗauke da zungura-zungurar bindigogi. Ai kuwa ba shiri Goggo ta sha jinin jikinta da ta daskare ta kasa motsawa, sai da Sadauki ya ce ta kwantar da hankalinta ta shiga suka tafi. Sannan Goggo da su Salma da ke raɓe-raɓe suka shiga motar sai gidan Auwal. Ba tare da ɓata lokaci ba Aliyu ya ja su Asama'u suna gaba, sauran motocin suna bayan su har gidan su ƙawar Raliya. Asama'u da Goggo suka shiga gidan. Sai ga ƙawar Raliyan tana fitowa daga toilet, buta riƙe a hannunta. Tana ganin Asama'u ta fara ta ce, la Asama'u ku ne a gidanmu? Ta ƙara magana tare da ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu. Ba tare da ɓata lokaci ba Goggo ta yi ma mamar yarinyar bayanin gidan su Raliya suke so ta kai su. Mamar da fara ta ce ba komai, ai gidan nasu ba nisa. Bayan sun fita ne mamar ta bi su da kallo don fuskokinsu sun nuna ba zuwan arziki ne za su yi wurin Raliya ba. A cikin zuciyarta ta yau kuma ko me ta jawo aka zo neman ta har gida. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya kyauta. Ai don ma baki ga sojojin da ke kofar gidanku bane kike da kin yi zawo. Yarinya tana fitowa ta ga sojoji a guje ta koma da gudu cikin gida saboda tashin hankali. Ido ba su ma kula da mamarta da ta ɗauko talgen tuwon da za ta zuba a cikin tukunya ba. Da sauri yarinya ta bangaje mamarta da ita da talgen tuwon duk suka faɗi ƙasa. Tarwatsi talge ya wanke uwar fuska. Ta bi yarinya da kallo ta shige ɗaki tare da danna sakata. Cikin mamaki uwar ta bi ƙofar gidan da kallo. Ta yunƙura tare da saka hannu ta share talgen da ya ɓata mata fuska. Ta nufi ƙofar gidan nasu. Ta daɗe bayan kumbin ƙofar gidan ta saka idanu ɗan wata huduwa ta leƙa. Ai kuwa ta hango sojoji da bindigogi suna durowa daga cikin motarsu. Ai bata ma san ta kai cikin gidan ba sai ga ta tana ƙoƙarin tsallake 'yar guntuwar katangar da ke zagaye daga gidansu.